san Allah wanga zahi da aka yi da rashin kuɗi wanga motar na hantsi bari mu ga zai kana wallahi sai da shi zai wallahi ka san Allah sai da motar in ga zai in ya so hantsi ko mutuwa zai ko haukacewa zai wallahi sai da shi in yi masarif in gidana warware mushkiloli na wanga falas wallahi tahiya ko ya san sai da shi zai kai ni ko zai shi ma zai shi zan yi wallahi zan shi zai billahi allazi zai shi zan yi kuma sai da shi zan yi ko nawa ne ko ba nawa ne ya wanga zai alhaji Ahmad Bili alhaji salamu alaikum amuni lafiya ya gari ya labari wallahi alhaji ku dakata ina da magana Alhaji Sa'ad zan dubo maka abinda aka idan jirgin ya tashi kawo magana suka rai na tuwo da gida zan tuwo da iya motar tafi in zan iso ma da ina ga tawo da abu ne wallahi motar din na saidawa an sa ita kasuwa kuma yau aka so na ka ne ko kuma na haka ne na haka ne kawai ka san don kar a tsaya wani tambayar takardu ko ina warar ɗin shi haka ne to kai me yasa ka sai ka ai haka tun da aka ce haka ai da lura ce nawa kake so a kansa ka ba da ko mai talabiji ina haka ne ba zan baka ko mai sarewa da amma dai na baka mutum miliyon shi dai kawai dai a cikin musu ni dai kawai ka san duk yadda dai hali ya kama dai in ji jebe na ya tashi da shi ɗan tashi da nan ka san kai mamma ka shiga rashi ka san ana bikin duniya ya ko shiga cikin alaji ana bikin duniya a jikin kashi da baka ban banka alhaji waka ta banka alhaji mu dai a bamu abin da muke gani da yana so da kawai mu ji dumus Allah sarki ana bikin duniya akan na kiyama billahi ne to alhaji a sha sha'ani lahiya na gode ni masu na gode a ce duniya wai kana cikin babu wai ka tsaya wai kana wata wasa wallahi ni wallahi ina cikin matsala ko ni ma sai in tsida wallahi in kaya na in ba kaya na ba ni dai in warware matsala ta wallahi kudi ji ba ka gani muna ba sai kudin suna shage jini kenan in ka ji ana jini to kudin mu na suna shi yanzu mai sare wannan abin da zai mun kenan daga daukan motar kwana wajen isbuka an ya kai ban gamu da shi wannan bawan Allah ya gaba ni wallahi azim gwada kai ni can ka washe shege wallahi ga shege can wallahi ga shege maraba alaikum salam maraba ni ba gaisuwa ce ta kai dai ina wuni na ce fa ba gaisuwa ce ta kayan ba kai haba hanzi sai ka ce ba dan musulmi musulunci dan musulmi ne kai ai haka kai su kuma sannan mutuwar da ake mai sarewa ka san tsakani na da kai ba na ciki wani kana shiga kana fita lungu to ka fito sarari ka faɗa ina motar ba zan dakata ba ni ba zan dakata ba ai ka san komai da ka gani yana son mai sarewa Allah nawa ne hakuri za mai sarewa Allah nawa ne shi dai magana ina motar ita dai magana motar ka saurara to shi dai motar yana a cikin gidana ka gane can mun ka ji gidaje ana iyo gidan zuran ma gidan su alhassan sai aka ce ta ketara ko da aka duba anguwa waya shi barawo ne ya shiga gidan kowa to ita mai daki na tana dubawa ya dai su babu motar din kuma shi barawon da ya shiga gidan kowa kuma da ya so gidan ka bai sauka ka bai don motar ne ko wallahi to ai ka san kadara yanzu motar kawai an sace ai ta kadara musulmi daga ci motar an sace wallahi motar in ka an sace shi sarewa sarewa kaga kai kwana uku Allah ne kai motar dai an sace kadara musulmi daga motar an sace kai baka yadda da kadara ban yadda da